sako hoje ga a baya hannun ta na harike da waya kihire samu sun ce kujiya ga jakar ta aira ta ya auya a warwaren tina ta walkiya ga azurfar ta yar saudiya takalmin ta kirar malaysia ga ta da kirar najeriya amma kuma tamkar baturiya kyawun ta ya wuce indiya balle ka kai ta ethiopia a ta kai ta makai ta saudiya kai a can ma sai dai sarauniya ta ki so na ta shiga zuciya ya hasa haka jini ya yi jijiya ni ban bai da kawai sai na ga mota an ba haka ta akan hanya wai ashe ita ake tsumayi za su je can birnin zahariya daga can su wuce birnin haniya za su tsallake tekun mahaniya bahaban ta ne bilkiriya da kasar mikida najeriya ita kiran da faharati na haniya ya haizai na kanta sarauniya gashi ba haɓi da hamar kiran waya idan bacca aka shi jiya ɗan uwa kuce ya haini tambaya ina zai na kanta sarauniya Allah sirki sarauniya